Kamar kullum yadda muka saba za mu yanka doguwar riga A-shape ne mai aljihu ga ta nan mun auna tsawon rigar mu 57 ne. Asalin tsawon mai kayan 55.5 ne to mun ƙara sewing allowance inci 1.5 ya ba mu 57 kenan. Yawwa gashi nan na cire 57 ɗin a jikin asalin turmi ɗayan atamfan. Nan 57 ne ninki biyu gashi nan zan raba shi ma. Guda ɗaya zan yi gaban riga da shi, guda ɗaya zan yi baya. Gashi nan wannan na ninka guda ɗaya shine wanda zan yi baya. Nan gefen inda bakin atamfan yake shine zan yi bayan rigan da shi, za ku ga na rubuta. Shi kuma wannan nake ƙoƙarin shimfiɗawa shine zan yi gaban rigan da shi kenan. Yawwa wannan dai doguwar riga A-shape. Yawwa gashi nan na shimfiɗa su na daidaita. Wannan shine na baya, wannan shine na gaba. Na bar space ɗin inci 1.5 saboda wurin zip. Gashi nan za ku gani na ƙasan ya ɗan zoɓa, na saman kuma na matsar da shi gefe, to shine wurin zip. Gashi nan na auna inci 1.5. Yawwa to abu na farko da zaka fara auna saman shoulder ɗin riganka. Gashi nan na auna inci 8, inci 16 ne shoulder ɗin mai kayan, inci 15 kai, to na sa inci 8 inci 16 kenan saboda yanayin allowance. Sai ka zo ka auna faɗin armhole ɗinka inci 8 inda za a yi hannu kenan. Sai ka auna faɗin mai kayan, kamar misali idan rigan inci 34 ne sai ka ƙara inci 4 a kai, a ninki inci 2 kenan. Duk inda ka zo dai za ka ƙara sewing allowance. Yanzu daga saman kafaɗa zuwa ƙasan under bust line shi kuma za ka sa inci 15 sai ka zana shi ma. Ma'anan yin wa'innan zanen, idan ka fitar da wurin armhole to shi daga wurin da bust yake zuwa inda za ka yi wannan zanen na ƙasan top ɗin riga shine za ka fitar da shape ɗin riga. Yanzu gashi nan ina ƙoƙarin zanawa. Na gama zane. Idan na gama zanawa, idan na zo na auna, duk inda na auna zan ƙara sewing allowance. Idan riga inci 17 ce za ka sa inci kamar 19 kenan ko 19.5. To gashi nan dai na ƙara sewing allowance a can sama inci 2.5, nan ma ƙasa inci 2.5 sai ka sa rulanka. Ita inda A-shape ne gashi nan ƙasan ta buɗewa yake yi, daga can inda shape ɗin riga yake sai ka sa rula ka fitar da zanen ya kai har ƙasan ta ya buɗe. Gashi nan kuna gani na zana. Yawwa wannan abin da za mu cire a gefe da shi za mu yi hannun riga, da shi kuma za mu cire aljihu. Yanzu gashi nan zan fara sa almakashi na zan yanka. To gashi nan zan sa almakashi na zana wuya ne, wuyan ban rubuta muku measurement ɗin shi ba. Na tsaya zanen wuya ne. So ita doguwar riga mai aljihu idan za a yi wurin aljihun daga bakin inda shape ɗin rigan ya fara, daga nan ake fitar da ƙofar aljihun. Inci 7 ake sawa saboda yanayin faɗin hannun mutum. Idan ka sa ƙasa da haka faɗin hannu ba zai dinga shiga ba. In kuma yayi yawa zai zamana ya buɗe sosai bakin aljihun. In an sa abu zai iya faɗuwa ko kuma a iya sa hannu a aljihun mutum ba tare da ya sani ba. Yanzu gashi nan ina yankawa. Yawwa gashi nan mun gama cire asalin jikin rigan complete. Ita A-shape ba ta da wani wahalan yankawa, da ita da Abuja bubu ko T-bubu duk ba su da wahalan yankawa. Gasu nan yanzu na gama yanka wannan rigan complete. Yanzu wannan ƙyallen da na cire a gefe da shi zan yi aljihu, da shi zan yi hannun riga. Hannun rigan irin mai faɗin nan ne. Za ku ga yadda zan yanka aljihun, zan nuna muku kuma inda za a sa shi. Yawwa gashi nan inda na tsaga ɗin nan shine bakin ƙofar aljihun.
daga nan sai na zaga shi inda na zana inci 7 shine ƙofar aljihun. Shi aljihu sai ka gama ɗinka rigan sai ka sa shi. Wasu kuma suna iya sawa a haka in an ɗinka sai a fitar da wurin shi complete. Duk ma dai yanda kai daidai ne. Tunda shi dama kowa da irin tunanin shi. Yanzu ga shi nan a wannan ƙyallen ga shi na fitar da inci 14 shine tsawon aljihu ko inci 15. Yauwa ga shi nan sai ka ɗan fitar da shi ya ɗan yi faɗi yanda dai ba zai takura hannun mutum ba kuma zai yi yawa ba. Yauwa ga shi nan ina shaping ɗin shi. Shi ko ba kai shaping ɗin shi ba ko yaya ka sa shi in dai ka sa aljihu ka fitar da ƙofa to insha Allahu zai yi. Babu wani abu mai wahala a nan. Wanda ba su yi subscribing ɗin channel ɗinmu ba a H Maidoki TV a YouTube don Allah ku mana subscribing domin duk sanda muka ɗora wani abu ku dinga gani insha Allahu. Na gode.